ka karya wala balla kai ni wallahi kai gaba daya haihuwar ka kaddara ce kuma kai tun da na haife ka har yau ba a kara haihuwa ba uwar ka ta zama juya ka ce an yi ina na ka ce an ji ina yaya ni da aure na zo magana aure ka ce na ƙara girma ka aure din to na girma okay kazan ka kake so a auren kazan ka kukuruku a auren da ita ba ka zama da kara ne kazan ka kukuruku kake so a mata aure kana ka san za ka je masallaci ne ai la illallah masallaci ne wallahi maimaita maganan kama dan kurma ya rantsa ya isa ya sa in tsuba aure kai kake so a yi za ka sake aure ni zan yi aure za ka yi aure ban zai aure ka kai ka tsufa ban zai aure ka iko Allah dana hasara da ubai dan kurma yanzu fa ni ciyar da kai nake yi ni babanka waigi in samo kuɗi in je sawo abinci in baka ka ci ga ka hulahu kuma ka ce wai kai aure na ji za ka yi aure zan yi aure yanzu kawo 3,000 sai a cika maka kuɗin gaisuwa yan uku 3,000 yan uku kana ta yan uku wallahi ba zan yi ba da kai wallahi sai da kai zan yi ina rantsa da Allah sai da kai zan yi wallahi sai da kai zan yi yanzu to aure ko aure mu je an kai ka gidan gidan surukanka za su tura iyayensu ba su aure na la illallah dan kurma kana so ni in mutu ina jika musulmi ka sha magani Allah jika musulmi auren maka ba zan bu duniya na ga maka wallahi da ma za ka wuce ka karasa har binnin sun in ka tashi bin duniyar dan kurma kar ka tsaya ka je binnin sun no